A cikin falsafar addinin Hindu akwai wani mahaluki wanda ake kira da suna Shiva, wanda yake wakiltar ƙarshen abu da kuma sabuwar rayuwa. A wajen addinin Musulunci wannan ba Allah bane, amma a addinin Hindu ya kasance Ubangiji mai tsarki. Yana kula da yadda komai ke faruwa da kuma yadda yake karewa. Shiva ana siffanta shi yana zaune yana cikin zurfin tunani a cikin dusar kankarar tsaunukan Himalaya da ke ƙasar Indiya. Yana da idanu guda uku, biyu na kallon duniya, ɗaya kuma na wakiltar zuciya. Masana addinin Hindu sun ce a duk lokacin da ya buɗe wannan idaniyar yakan kawar da dukkanin wasu zuciyoyi masu duhu kamar shedanu. Masana sun ce Shiva idan ya tashi yana iya yin rawa, wata rawa wadda ake kira da suna Tandaba. A Hinduism suna cewa idan Shiva yana rawa to tana nunawa kamar rayuwa yadda take juyawa kamar agogo. Kuma ana cewa akwai wani lokaci wanda duniya ta shiga rudani har Shiva din ya sha guba domin ya ceci mutane. Wannan ne yasa wuyansa ya koma shudi, suna kiransa Nilkat. Abun mamaki, abin bauta da shan guba. Wannan labari yana nuni da cewa wanda ke da ƙarfi shine ke ɗaukar wahala domin ceton wasu. Masana labarin tarihi da falsafa suna ganin Shiva ba wai labarin bautar mutum bane, amma wata ka'idar falsafa ce wadda ke koya mana cewa kowane farko yana da ƙarshe, kamar yadda rana take faduwa kuma ta taso da sabon haske. Wani abu mai ban mamaki, abin bauta Shiva ba shi kadai bane, yana da wasu mabiyansa kamar irin Rama wanda ya fito a cikin littafin Ramayana, da kuma Narasimha wannan rabi zaki rabi mutum, da kuma wani wanda ake kira da suna Krishna wanda kodayaushe yana rike da mabusa da kuma 'yan mata guda biyu. Sannan kuma Shiva yana da wata mata wadda ake kira da suna Parvati wadda yake matukar so, wadda sun ka samu sa'in sa tsakanin shi da Brahma, ma'ana wanda ya halicce su akan wannan yarinyar. Kuma tsakanin Shiva da Parvati sun dade suna soyayya har ma suka yi aure, sannan kuma suka haifi wani yaro wanda yake rabi mutum rabi kan giwa, wanda ake kira da suna Ganesha. Labarinsa yana da matukar tsayi sosai kuma yana da babban muhimmanci a cikin addinin Hindu. Kar ku manta ku yi min subscribing, ku yi liking.